za mu yi amfani da wannan application na calculator kamar da kuke gani yanzu. Misali a ce hotunan da na ajiye na nan ga na zuba su kuma na manta na goge wannan application din, bari ku ga yadda za a yi dawo da su. Misali yawa misali bari ku ga, bari mu dan jira dan gama. Yauwa yanzu gashi, yanzu bari in saita mishi pin kamar za ku gani. Yauwa kun ga yanzu misali a ce gashi na riga na saita pin din. Yanzu gashi bari in dauki wani abu. Ok, yanzu na riga ma na saka waɗannan hotunan yanzu cikin shi. Bari in ƙara saka wasu gaga. Bari in ƙara saka wasu. Yauwa yanzu misali bari in ƙara wannan sai in yi hiding. Yauwa kun ga yanzu na saka. To yanzu shi ma wannan bari yanzu in saka bidiyo su ma in ƙara wasu. Yanzu misali yanzu bari kuwa bari in ƙara wani kula guda ɗaya. Yauwa yanzu shi ma yanzu gashi. Yau kun ga yanzu na boye waɗannan abubuwan. To yanzu misali yanzu a ce na manta na goge wannan application ne kamar yadda za ku gani. Yanzu gashi, yanzu bari in goge shi. Bari in goge shi ku ga. Bari ya gawo. Yauwa yanzu ga application din nan na goge, kun kamar yadda za ku gani. Yanzu ga application din na goge. Yanzu a ce ina neman waɗannan abubuwan ya za a yi na same su. To yanzu bara ku ga abin da zan yi shine sai yanzu Play Store sai ku yi searching MI File Manager, MI File Manager, MI File Manager kamar yadda za ku gani. Bari in ji ku ga MI File Manager sai ka shiga. Yauwa kaga zai buɗo maka nan wurin, zai kawo ka nan wurin sai ka shiga. Kamar yadda za ku gani kun ga wannan shi application ne za ku yi amfani da shi kenan idan kuna so ku dawo da abubuwan da kuka goge a cikin gallery lock ɗinku. Yanzu misali yanzu bari shiga cikin shi kamar yadda za ku ga. Yauwa ya ku gani sai in je next. Yauwa idan ya buɗe ke zai kawo nan wurin. Idan ya kawo nan wurin abin za shi ne sai ka zo ka taɓa nan wurin. Kun ga sai ka zo nan wajen settings sai ka shiga cikin shi. Kana shiga zai kawo ka nan wurin sai ka duba wanga nan wurin. Kun ga nan wajen sai ka taɓa shi. Kaga yana koma blue ɗin nan shi kenan kawai sai ka aje. Sai ka zo ka shigo nan wurin. Kun ga nan wajen. Kaga kana shigowa nan wurin abin da za ka yi shi ne sai ka zo ka duba nan wajen. Kaga gashi nan da aka rubuta kaga nan wurin wannan application din kun ga alamar sunan gallery lock din da na yi amfani da shi gina. Kowane gallery lock kai amfani da shi to sai ka zo ka dubi sunan shi, zai nuna maka sunan shi nan daidai nan wurin. Sai ka shiga misali yanzu sai ka zo ka duba nan wajen files. Kun ga yanzu ga abubuwan da na ɓoye kenan. Kun ga waɗannan abubuwan su ne waɗanda na ɓoye ke cikin wannan application din na calculator. Na ɓoye ke su amma kuma na goge wannan application din. Kun ga bayan za a yi yanzu yi amfani da su. Kun ga to abin za a idan kana so ka yi amfani da su, idan bidiyo ne ka gani kuma kana so ka ciro shi to abin za ka yanzu misali wannan bidiyo ne kamar yadda za ku gani. Idan kun ga yana da kusan MB 9 to abin za a yi shine sai haka sai ka zo nan wurin, sai ka zo nan wajen rename. Shikenan sai ka yi mai suna, ka yi mai sabon suna kake so ka yi mai. Sai ka zo nan wajen sai ka yi dot. Idan ka yi mai suna sai ka yi dot sai ka yi MP4. Idan bidiyo ne shikenan sai ka zo ka je nan OK. Kaga kana yin OK wannan bidiyon zai bude. Kun ga yanzu gashi, kun ga gashi ya dawo. Bidiyon da na kullike ni can wajen yanzu gashi ya dawo. Idan kuma hoto ne sai ka yi mashi haka. Shi ma sai ka yi hakan. Sai ka goge sai ka yi mai suna da kake so ka yi mashi. Sai ka yi mai .jpg. Kaga sai ka yi OK. Kunga shi ma ga hoton nan ya zo. Kunga bidiyon shi ma gashi ya zo. Da zarar kai haka insha Allah ka dawo da abubuwanka. Assalamu alaikum.